Salamu alaikum. Ya gana? Alan Guro. Ya ya, ake ciki ne nace maganar zabe a nan wajen ku. Dan birniya Buladiya Sarrar Kuriya da san mazulum waye. Ai ko mun fita zabe ko ban fita zabe ba baba gana Umar Azulum ya riga ya ci zabe ai. Ah baba da Audu. Kada. Dubu ci lafiya. Mu mu Kano. Nace maganar zabe ne nace ya ake ciki nan wajen ku. Labar zabe. Hababza dukurtuka kuri zabe diya. Ai ko kama mari ko madi ma Azulum kurtuka sun ya zabe ni. Gaskiya akwai mushkila katir-katir. Alo? Batun zabe yaya ake ciki? Za a fito da iko? Kan maragna? Wallahi ma maragna. Insha Allah ko mun fita ko ba mu fita ba. In Allah ya yarda ya bashi zabe uku. Babu shakka kin fitowa ai zabe kawai. Dan ana takamar wani. Ana son sa bai isa ba. Idan ba ku manta ba. Mai girma gwamnatin jihar Borno na yanzu Professor Babagana Umar Azulum. Inda ya tsaya takarar gwamnan jihar Borno karkashin jam'iyyar APC mai alamar dubiya a shekarar 2019. Professor Babagana Umar Azulum ya buge abokin hamayyarsa ne da ƙuri'u miliyan 1,175,400 da ƴan canji. Me kuke tsammanin zai faru idan ya gana da kiɗa da fanne da ma sauran al'umma ta jihar Borno suke tunanin a'a Professor Babagana Umar Azulum ya lashi zabe kawai dan suna kaunarsa a zuci. Ba zai yiwu ba. Tilas sai kun fito kun dangwala masa ƙuri'u domin ya alfahari da ku. A wannan karan ma ya kamata mu fito mu jaddada goyon baya da kuma kaunar da muke wa Professor Injiniya Babagana Umar Azulum ta hanyar ƙara zabansa. Mu fito mu yi zabe dan mu ninka ƙuri'ar da Injiniya Professor Babagana Umar Azulum ya samu a shekarar 2019. Ku sake zabar Professor Babagana Umar Azulum da mataimakinsa Umar Usman Kadafur a matsayin gwamna da mataimakinsa na jam'iyyar APC mai alamar tsintsiya. Haka abin yake baba dan Audu, fitowa ai zabe ita ce hanya ɗaya tilo da al'ummar jihar Borno za su nuna soyayyarsu ga Professor Babagana Umar Azulum. Wannan sakon jan hankali ne daga Injiniya Adam Bukar Babadi, babban sakatare a ma'aikatar kula da taswiran filaye da gidaje na jihar Borno, Bogis.